yanzu kaga dai abin da kai jiya baka kyauta ba ka ban hakuri na lallashe su na ba su hakuri yanzu sun ɗaya za a fara baka in kayi abin kirki za a ci gaba da kai in baka yi abin kirki ba kuma a insha Allah zan yi iya kokari na jiya nayi addu'o'i sosai director insha Allah zan kwatanta ina ga ma yanzu shi yana magana da su ne su zaka zo da ka zo zaka shigo da ka shigo ba su san me yake faruwa ba kawai mare shi zaka yi dauki ya gaya da ka shiga yana magana da su kana shigowa kawai mare shi zan mare shi insha Allah abin da zaka yi shikenan ka bari kuma sai na baka action yawa director yayi nan ko kai wai wani irin wawa ne ka ba director ka ce in shigo nan in mare shi ko dai ba ka so na da aikin nan ne director wani dan mawukaci ne an ce ka mare shi in ka shiga sai ka gaya mun ka shiga to ka ce in shiga saboda in bi dokarka da umarnin ka director kaga dole ko in shiga tunda ka ce in wannan ba da muke gani asibitin mawukata za a kai yanzu ne tun ka yaƙuri director bara in yi mare kawai asibitin mawukata za a kai to yanzu I'm rolling action ka mare shi bara in yi mare ka fito fi sabilillahi director wannan bai da hankali ba bai fa iya bin ba ba to yanzu da director bara in mare shi din go mare shi kana ganin shi ba director wannan wallahi bai sa ka sa wannan abin ya ki bari a mai marin gaske saboda wallahi wannan mawukata to ta ba zai bari a mai marin gaske ba director kai an gaya ma marin gaske ake yi ne kai wai wani irin wawa ne aka ake aiki to in baka to kai zo mare yanzu kai ka dalla mai mari kai tun da subhanallahi director